Ya Ubangiji ka karbi wannan hadaya da muke mika maka saboda Ishaya da murna tunda ka hada su cikin auren Krista muna roƙonka ka sa musu albarka dukan kwanakin ransu albarkacin Yesu Masihu Ubangijinmu ku farata zukatanku ku yi godiya ga Ubangiji Allahnmu ya uba mai iko duka Allah madawwami lalle ya kamata mu masa godiya a kullum lokaci da ko wuri kai ne kauna saboda kaunarka ne ta dace ni don mu rayu cikin ka har abada kauna wa da namiji da sama yiwa juna ita ce alamar kaunar da kake yi mana ai kaunarka ce ta sa muka kasance nufinka ne kuma mu dawama cikin kauna har ma sama kun da ka shirya mana a sama kauna ne dan shi kuwa cikin auren Krista kaka tsarkake kaunar ta namiji da ta mata Masihu ya korace mu saboda haka tare da dukkan malaiku da tsarkaka na sama muna hada baki muna shirye darajarka muna rairawa mai tsarki mai tsarki Ubangijin Allah mai iko kuwa cikin sunan Ubangiji ko zana cikin samaniya wadannan baye-baye tsarkake su don su zama mana jike da jinin Ubangijinmu Yesu Almasihu kafin a bashe shi ga mutuwa da ya yarda da ita ya dauke burodi ya yi godiya ya kakkarya ya ba almajiransa yana cewa dukan ku ku karba ku ci wannan jikina ne wanda za a bayar domin ku ya Ubangiji na da Allah na kuma haka kuma bayan cin abinci ya dauki chalice ya kaina maka godiya ya albarkace shi ya kuma ba almajiransa yana cewa dukan ku ku karba ku sha daga cikin sa wannan chalice na jinina ne jini na sabon alkawari madawwami za a zubar da shi domin ku da dukan mutane don gafarar zunubai ku rika yin haka don tunawa da ni ya Ubangiji na da Allah na kuma mun shirya asirin ban gaskiya Yesu ya mutu Yesu ya tashi Yesu zai sake zuwa ya uba don tunawa da mutuwar Yesu da kuma tashin sa daga matattu kai maka sujada muna roƙon ka ka sa dukan da ke karɓar jiki da jinin Almasihu tare mu zama da zuciya daya ta wurin ruhu mai tsarki ya Ubangiji ka tuna da Kristan ka ko idan cikin duniya ka samu kaurikon na juna tare da Papa Roma namu Francis da duka fadodi da masu hidimar Iblis fara matattu muna roƙon ka kai wa duka mujin kai don mu dace mu gaji malamin rai mu zama tare da Maryam budurwa mai tsarki war Allah da sarkaka Yusufu adali mijinta da duka sauran sarkaka saboda arini kullum suke mana muna dogara za ka taimake mu ya Ubangiji ka sa da duka manzane wanda suka cika nufin ka tun zamanai ka sa mu dauka kaka tare da su muna maka wakokin yabo har abada albarkacin ɗanka Yesu Almasihu ta wurinsa a cikinsa tare da shi kuma
cikin dayan cin ruhu mai tsarki duka daukaka da girma naka ne ya uba mai iko duka har abada abadi amin da karfin zuciya mu ya duwa ga uba Yesu Kristi ya koya mana amma da cikin samaniya saka ke sunanka wikin ka shi zo abin ta mana da dabaru rai da muna ga fatawa ba ma sun mana laifi kada kai mu cikin jaraba amma ka cece ce namiji da ta mata bisa ga sifarka ka kuma albarkace auren su muna roƙon ka ka albarkace auren Ishaya da Murna suna shirin karɓar cimar Ubangiji yanzu ka sa wannan cima ta ba su rufi daya da zuciya daya da kuma rai ya uba ka dubi danka Ishaya da idon kauna ka dubi yarka Murna da idon kauna Allah Murna Allah ya kasance tare da ke ya kiyaye ke cikin kaunarsa amin amin ya Ubangiji Murna Maryamu Umaru da tsarkaka duka na sama su kasance tare da ke su tsare ki daga mugu da masifa Murna kakannin kakanninki masu adalci da ke gurin Allah su kasance tare da ke su kula da ke yau da kullum Ya Allah ubanmu ka dubi ɗanka Ishaya da idon kauna ya ɗauki nauyin zaman aure yau ka sa masa albarka ka ba shi hikima da alheri yadda zai kula da iyalinsa daidai Ishaku Allah ya baka zaman lafiya da rabo da rabonka na duniya yadda kullum za ka samu ma iyalinka bukatan ransu Ishaya yau ka fara kafa gidan Krista kai ne shugaban da kan gidan kana sarrafa iyalinka matarka kam ita ce zuciyar gidan tana cika iyalin da kauna da alheri Allah ya sa ku kaunaci juna kamar yadda Yesu ya kaunaci ikkilisiya amin amin ya Allah mai bada salama ya kasance tare da ku kullum in kun fusata ku yafe wa juna kada ma fushinku ya kai faduwar rana kada ku bar wa shedan kofa amin amin ya Allah ya ba ku zuriya da sabon rai har ku ga ƴaƴanku amin amin ya abisani in kwalakinku sun cika Allah ya kai ku mulkin kauna inda za ku kaunace shi har abada abadi amin amin ya ya Ubangiji Yesu Almasihu ka ce wa manzaninka na bar ku da salama salama ta nake ba ku kada ka kula da zunuban mu sai dai ban gaskiyar Kristi ka ta alheri ka ka ba mu salama da haɗin kai inda kake rayu har abada abadi salamar Ubangiji ta kasance da ku kullum amin ya ba mu gaida juna gaskiyar salama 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 Wanda ke kawo da zunuban duniya wadanda kan gajiyar bikin
dukiya sun sami albarka. Ya Ubangiji ban yi saka zaure na ba amma kai magana kare ruhu na kwa zai warke. Thank you.
Auren Krista da kuma cimar Ubangiji kasa Ishaya da Ubangijin aya shi ango da amarya sun ce suna da shelan godiyansu to kora ku mene za su kawo